sarki kin tafi kin bar ni ai dole kuka zan tayi tabbas kin bar ni mun saba da junan mu amana mai rike ki saba mu da kanki kalamai ke mene masu ratsu zuciya ne ta ƙarshe kika bar ni dole ai zan kuka duk inda na shiga a cikin jama'a kunne a ce ana nuna ne akwai abin da ya dame ni tabbasa kanan ne kowa yana zagi na an ce ban da zuciya akai kan kini na ce akan kini nuna ce akan ce mini ban da zuciya to haka ne domin wana baki ta koma hannu naki ko me zaki yi da ni dole ai san jure guda ɗaya ba zan jure ba rabuwa da ni dake wannan ba zan jure ba ke ma hukin sai ya zaki min haka da ƙarshe ki min haka nan wallahi zuciya ta bata so ba ki dawo gare ni dan Allah mu koma kamar baya ki sai min rikarwa ki min kalaman nan nake masu kwanta zuciya musara zahiri wannan kai ki kai mini tabbas kana dace cikin dare rana kullum